Labaran dare kenan. Daurawa ya sauka daga shugabancin hukumar Hizba a Kano. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban hukumar Hizba a jihar Kano. Murabus ɗin malamin na zuwa kwana guda bayan da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hizba ke bi wajen yaƙi da aikata baɗala a Kano. Wani bidiyo mai tsawon ƙasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Malamin ya bayyana cewa kalaman gwamnan sun kashe masa gwiwa, kuma don haka ya ajiye mukaminsa na jagora a hukumar ta Hizba. Daurawa ya ce, "Mun yi iya ƙoƙarinmu domin yin abin da ya kamata, to amma ina mai bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganun da ya faɗa, kuma ina roƙon ya yi mini afuwa na sauka daga wannan muƙami da ya bani na shugaban Hizba. 'Yan kwanaki da suka gabata, Hizba ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Ibrahim kunya bisa zargin aikata baɗala a jihar Kano, lamarin da hukumar Hizba ta lalata tarbiyyar matasa. Hukumar ta kuma aikata zuwa kotu, wanda ta tura ta gida. Magoya baya suke ta zargin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bai yi daidai ba na sauke wannan hukumanci da ya yi a ƙayyade.